ku saurari waka daga bakin Abubakar SB Samama mai daukar nauyi Zayyano Abdullahi Argungu, wacce aka yi wa Honorable Nura Musa Deta mai takarar dan majalisar jiha a karkashin jam'iyyar APC. Domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntubar mu da lambar waya kamar haka 091 356 05015. A sha sauraro lafiya. Zaɓin mu idan rabiya ce zai yi ɗan majalisa nura mu sabita mun faɗa za mu nuna musu dan su fahimta. Mu a argungu zaɓin mu idan rabiya ce zai ɗan majalisa nura mu sabita mun faɗa za mu nuna musu dan su fahimta. Mu a argungu zaɓin mu idan rabiya ce zai yi ɗan majalisa nura mu sadeta mun faɗa za mu nuna musu dan su fahimta. Mu a argungu zaɓin mu idan rabiya ce zai ɗan majalisa nura mu sadeta mun faɗa za mu nuna musu dan su fahimta. Ni Abubakari mai mini dallata bara zan kira shi a farkon dika abun da na fara tunda shi ne ke yi mini ba buga dara na faɗa da mutum ke mini na ga lalura inda yi mini yau gobe ya da asara godiya ta ga Allah da ya yi mini nima. Mu a argungu zaɓin mu idan rabiya ce zai ɗan majalisa nura mu sadeta mun faɗa za mu nuna musu don su fahimta. Da tsira da amincin ka ga wanda ka nuna an Aminatu ba kuma gaba manana alihi ka saka sun yi zama na amana cikisa da sahabbansa da ba su hiyana rabika na inuwar sassaka ni na zauna na bar na kama na rike da himma. Mu a argungu zaɓin mu idan rabiya ce zai ɗan majalisa nura mu sadeta mun faɗa za mu nuna musu don su fahimta. Mu bina mu nura mu sadeta masanin kuncin mu rabana sarki sashi ya zam ma'ugan mu shi ya san mu ya share dukkanin kukan mu mun kira muka nuna shi ya sake mu kur'um mu jefa musu ba muna dama. Mu a argungu zaɓin mu idan rabiya ce zai ɗan majalisa nura mu sadeta mun faɗa za mu nuna musu dan su fahimta. Goyon ba ya gari gun manya har da ƙanana talaka wa muna tarbarinu rada murna tutan tisabun kai muka so dan amana kujerar majalisar ka hau ka zauna baburi bari gaba makiyan ka so auna wanda yayi shiri zai yi da kai kar ya soma. Mu a argungu zaɓin mu idan rabiya ce zai ɗan majalisa nura mu sadeta mun faɗa za mu nuna musu don su fahimta. Ta gaban Alhaji Umar Idris dan buru shine jagoran siyasar Kebbi masa hiro. Alhaji Shamsu Kalula amanar tauraro na hannun dama Bashir Sariyaka wuce yaro na kusa da ciyaman argungumu ka kwararo gaisuwar mu amika maka ya hukuma. Mu a argungu zaɓin mu idan rabiya ce zai ɗan majalisa nura mu sadeta mun faɗa za mu nuna musu don su fahimta. Mahadi duk ka girma maka wuce ne rabiyai ka hakan ran makiyan ka ya kone hakanan sannan ga mahadin zamani gaskiya ya rike shi ita ce cika nuni ga Muhammadu Bello dantani kuma zauni mai dubu kake bajin ra'ayin kada goma. Mu a argungu zaɓin mu idan rabiya ce zai ɗan majalisa nura mu sadeta mun faɗa za mu nuna musu dan su fahimta. Sha zaman kaka huta nura mu sadeta
zama. Mu a argungu zaɓin mu idan rabi ya ce zai ɗan majalisa nura Musa Delta mun faɗa za mu nuna musu don su fahimta. Mu a argungu zaɓin mu idan rabi ya ce zai ɗan majalisa nura Musa Delta mun faɗa za mu nuna musu don su fahimta. Mu a argungu zaɓin mu idan rabi ya ce zai ɗan majalisa nura Musa Delta mun faɗa za mu nuna musu don su fahimta. Mu a argungu zaɓin mu idan rabi ya ce zai ɗan majalisa nura Musa Delta mun faɗa za mu nuna musu don su fahimta. Mu a argungu zaɓin mu idan rabi ya ce zai ɗan majalisa nura Musa Delta mun faɗa za mu nuna musu don su fahimta.